Azima Bashir Aminu. Sauraro barkanmu da wannan safiya ga kanun labaran. Hukumomin makarantar da Boko Haram ta kai hari a Borno sun fitar da sunayen ɗalibai 36 da suka ce su ne aka sace a harin, ciki har da 'yan mata guda 25. Baki na cikin na ci gaba da zaman ɗarɗar a Afirka ta Kudu bayan cikar wa'adin da ƙungiyoyi masu kyamar baki suka sanya musu, kuda yake mahukunta sun jibge jami'an tsaro. Kotun kolin Amurka ta yi watsi da bukatar Donald Trump kan daina baiwa yaran da aka haifa a kasar shaidar zama Amurkawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumomin makarantar sakandaren Lasa da ke karamar hukumar Askira Uba a jihar Barnan Najeriya sun fitar da jerin sunayen ɗalibai 36 da aka tabbatar an sace lokacin da mayakan Boko Haram ko ISWAP suka kai masu hari suna tsaka da rubuta jarabawar kammala karatu ta NECO, a cewar jaridar Daily Trust da ake wallafawa a kasar. Shamsiyya Haruna na dauke da ƙarin bayani. Ɗalibai 36 da ke cikin jerin sunayen da aka fitar 25 mata ne, sai kuma 11 da suka kasance maza. Daga cikin waɗannan ɗalibai akwai ɗaliban aji 3 na sakandire, sai kuma ɗaliban aji 2 su 17 da kuma 'yan aji 1 su 18. Rahotanni daga rundunar soji da hukumomin jihar sun bayyana cewa dakarun tsaro tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun riga sun ceto akalla ɗalibai 7 da malami 1 jim kaɗan bayan faruwar lamarin, yayin da ake ci gaba da farautar maharan a daji domin ceto sauran yaran. Sai dai duk da haka, wasu daga cikin iyaye da shugabannin yankin na Askira Uba sun nuna bacin ransu ga gwamnati, inda suke ganin kamar ana nuna halin ko in kula ko jinkiri wajen ba da cikakken bayani kan matakan ceto yaran idan aka kwatanta da irin abubuwan da ke faruwa a kudancin kasar. Maharan dai sun yi amfani da ranar kasuwar Lasa ne tare da shiga garin akan babura, inda suka kutsa kai zuwa makarantar da misalin karfe 9 na safiya. To akalla wasu fasinjan jihar Sokoto 18 ne suka rasa rayukansu a wani hadarin mota da ya faru a babbar hanyar Yawuri da ke jihar Kebbi zuwa Sokoton, inda bayanai ke cewa mutanen sun taso ne daga Lagos wajen da suke neman kuɗi. Rahotanni sun ce fasinja 20 ke cikin motar safar, kuma da misalin karfe 11 na daren Litinin ne ta yi karo da wata tirela, inda nan take mutane 18 suka mutu, wasu 2 kuma suka samu raunuka. Mamakon ruwan sama da wasu sassa na jihar Lagos suka fuskanta tun daga daren Litinin zuwa yammacin jiya Talata ya haddasa ambaliyar ruwa mai karfi a yankunan jihar, ta yadda ruwan ya shanye gidaje da dama tare da hana zirga-zirga bayan da tituna suka cika makil. A gefe guda ɗimbin ɗalibai suka haƙura da zuwa makarantu. Malam Sani Musa, wani ɗan kasuwa ne mazaunin unguwar Ikoyi a jihar ta Lagos, ya ce yanayin mamakon ruwan iya kasar kasuwanci a jiya Talata. A gaskiya ruwan da aka yi yau sai dai mu ce alhamdulillah, don mu 'yan kasuwa ne. A yau ba mu buɗe shago ba akalla sai misalin karfe 4 na yamma. Ko ina in ka duba ga mutane nan sun yi cirko ruwa sun tara hanya, babu inda mutane za su wucewa saboda hanyoyin ruwan sun yi kaɗan, babu inda ruwa za su wucewa. Akalla har yanzu akwai ruwa kwance a gaban shagunan mu, sai dai mu ce alhamdulillah. Kalaman Malam Sani Musa. An samu sabanin fahimta tsakanin hukumar zaben Najeriya INEC da jam'iyyun siyasar kasar dangane da damar sanya sunayen 'yan takara da suka ci zaben fidda gwani a shafin hukumar don tunkara babban zaɓe da ke tafi a watan Fabrairun baɗi. Bayanai sun ce sabanin ya biyo bayan yadda hukumar ta baiwa wasu jam'iyyu damar saka sunayen 'yan takara tare da hana wasu wannan dama. Wasu lauyoyi sun shigar da gwamnatin Ghana a gaban kotu, inda suke kalubalantar yadda ta karbi 'yanci ranar da gwamnatin Donald Trump ke kwasowa daga Amurka. Waɗanda suka shigar da karar na fargabar cewa akwai yiwuwar Ghana ta dasa ƙeyar mutanen zuwa ƙasashen su na asali, kuma hakan zai iya jefa rayukansu cikin haɗari, kamar da yadda ɗaya daga cikin masu shigar da karar Ibrahim Alhassan ya shaida mana. Mun kai maganan ga court, shi Ghana su sake foreign policy su. Mutanen da ake kawo su bayan Ghana ba ne, inda aka kama wani za a deportin shi, inda mai shi mutum Najeriya, inda mai shi mutum Cote d'Ivoire, inda yan gari ne da kan suka ce ba su karwan su,
but they shouldn't come to Ghana. Yana bata relationship shanin arziki ne. Yayin ne mun da suka samu opportunity suka je wanga America da ababai. Wajen suna koya abubuwa da yawa. Eje ya samu small capital. Da ya komo back to his country ko Ghana ko Nigeria ko wani. Amma wanga aka kama su aka kawo su haka nan ba su komai ba compensate su. Ka gana isa lokaci ya kai government in Ghana ya tashi saya. A bar wanga relationship ina so maintain wanga relationship because Ghana benefit mutane da zaki kawo kuma benefit. Kalaman Ibrahim Alhassan. Alƙalamin mutanen da ambaliyar ruwa ta kashe a Ghana ya kai mutum 12 a wani yanayi da ibtila'in ya yi mummunar barna tare da kasar hada-hada a birnin Accra da gwamnatin kasar. Hukumar kai daukin gaggawa ta Ghana da ke sanar da karuwar alƙalamin ta ce jami'anta sun yi aiki har tsakar dare wajen ceto iyalai da dama waɗanda ruwan ya shanye gidajensu. Hukumomin Afirka ta Kudu sun jibge ɗaruruwan jami'an tsaro a manyan biranen ƙasar domin fuskantar gagarumar zanga-zangar kyamar baki bayan cikar wa'adin da wasu ƙungiyoyi kamar March da Operation Dudula suka sanya wa bakin da ba su da takardun izinin zama a wannan ƙasar cewa dole su fice kafin karfe 12 na daren jiya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani. An rufe harkokin kasuwanci a biranen wannan ƙasa yayin da aka tura jami'an 'yan sanda kan tituna domin tunkarar dandazon mutanen da suka taru a zanga-zangar ƙin jinin bakin da ke zaune a faɗin ƙasar. Dubban masu zanga-zanga sun fito kan tituna a birane irin su Durban, Johannesburg, Pretoria, Soweto da lardin Mpumalanga. Wasu sanye da kayan Zulu dauke da sanduna suna rera waka mai taken Abahambe wanda ke nufin sai sun fice. An tura rundunonin 'yan sanda da sojoji na musamman zuwa wuraren da ake fargabar za a iya samun tarzoma. Kawo yanzu hukumomi sun ce zanga-zangar tana gudana cikin lumana duk da cewa an shiga wani yanayi na firgici abin da ya kai ga rufe shagunan baki a wasu sassan kasar. Ko da yake shugaba Cyril Ramaphosa ya yi taro da shugabannin kungiyoyin inda ya jaddada cewa gwamnati ce kawai ke da ikon korar baki ko aiwatar da dokokin ƙaura. Kasashen Afirka irin su Najeriya, Ghana, Malawi da Mozambique sun riga sun fara kwashe 'yan kasarsu da ke son komawa gida saboda fargabar tsaro. ta majalisar dokokin Kenya ta mara baya ga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da ke yaki da matsalar ɗaukar sojin haya a wani yunkuri na dakile kwasar matasan ƙasar tare da sanya su a aikin sojin haya. Yarjejeniyoyin majalisar ɗinkin duniya na 1977 da 1989 waɗanda dukkanin su ke kalubalanta tsarin na ɗaukar aiki a asirce da kuma sanya mutane aikin sojin haya kuma duk wani aiki da ba shi mutane suka nema ba ya zo daidai da muradin Kenya a yanzu da ke son kawo ƙarshen kwararar 'yan ƙasar zuwa ƙetare don aikin sojin haya kuda ke galibi ba da sanin su ba. Kotun kolin Amurka ta ki amincewa da buƙatar shugaba Donald Trump na daina baiwa yaran da aka haifa a ƙasar takardun shaidar zama 'yan ƙasa. Hauwa Halar Gwangwazo ta haɗa mana rahoto. Kotun kolin da mai shari'a John Roberts da ƙarin wasu alƙalai suka jagoranci zamanta sun yi watsi da buƙatar ta shugaba Trump inda suka ce duk wanda aka haifa a Amurka na da damar mallakar shaidar zama ɗan ƙasa. A shekarar ta gabata ne shugaba Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ke neman haramta wa yara waɗanda aka haifa a ƙasar wanda iyayensu ke zama a Washington ba bisa ƙa'ida ba ko kuma suka mallaki biza ta wucin gadi mallakar takardun zama 'yan ƙasa. Kotunan baya sun dakatar da matakin shugaban ƙasar inda suka ce dokokin zama ɗan ƙasa da ke kunshe cikin kundin tsarin mulkin ƙasar bai haramta hakan ba. Yunkurin Trump na kawo ƙarshen wannan doka game da zama ɗan ƙasar Amurka wani bangare ne na shirin sa na dakile kwararar baƙi cikin ƙasar wanda ya kunshi korar miliyoyin 'yanci rani da ba su da takardu tare da cire kariyar da wasu 'yan ƙasashe da dama ke da ita. To babban mai shiga tsakani a tattaunawar Iran wato Muhammad Bagir Galibab ya bayyana cewa kasar ta zaɓi rori rikicin da ke tsakaninta da Amurka ta fuskar diplomasiya ne amma duk da hakan a shirye take don ci gaba da yaƙi. Galibab ya nanata cewa Iran na son zaman lafiya amma idan zaman lafiyar ya ki samuwa ta fuskar tattaunawa ko shakka babu za ta koma yaƙi. Kalaman da ke zuwa a daidai lokacin da wakilcin na Amurka da Iran ke wani zama a Doha duk dai dangane da yarjejeniyar sulhun. Labaran da zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI.
Taken labarin wasanni kenan muna kuma tare da Ahmad Abba, barka da safiya. To wasannin ki da kokari Hajiya Zima. To Kylian Mbappe ya tsawaita yawan kullaye da yake ci a gasar cin kofin duniya tare da taimakawa Faransa hayewa matakin 'yan 16 na gasar bayan doke Sweden da ci 3-0. Mbappe wanda ya kafa tarihi da dama a wasan na jiya shi ya ci kwallaye 2 cikin 3 da Faransa ta yi nasara a wasan da suka mamaye a filin MetLife da ke New Jersey na Amurka. Mbappe din ne dai ya ci wa Faransa kwallon farko a mintuna na 45 dab da za a tafi hutun rabin lokaci, kuma bayan dawowa ne Bradley Bacola ya zura kwallo da biyu kafin daga bisani Mbappe din ya kara ta 3 a mintuna na 74, wanda da su ne Leblanc din suka nuna jajircewarsu da kuma aniyar sake daukar wannan kofin. Da wannan nasara Faransa za ta haɗu ne da Paraguay a zagaye na 'yan 16 a Philadelphia. Yanzu bari mu fito da wasu daga cikin tarihi da Kylian Mbappe din ya kafa a jiya. Yanzu dan wasan na Real Madrid na da kwallaye 6 kenan a wannan gasar da Amurka da Mexico da Canada ke karban bakunci, inda ya cimma Lionel Messi wajen zama 'yan wasa da suka fi kowa kwallaye a gasar. Dan wasan Norway Erling Haaland ne da ke biye musu da kwallaye 5. Kwallon da dan wasan na Faransa ya zura a jiya ya ba shi damar kafa tarihin kwallaye da ya ci a gasar cin kofin duniya zuwa 18 a wasanni 18. Yana biye da Messi wanda ya fi kowa da kwallaye 19. Mbappe ya kafa tarihin zama dan wasa da ya fi kowa cin kwallaye a zagayen siri daya kwalla na gasar cin kofin duniya da kwallaye 10. Wato yanzu shine FIFA World Cup knockout king wajen doke tarihin bayanan Ronaldo da Messi. Kin san shi kwallaye 10 yake da su kenan a wasanni 9, Messi na da 8 ne a wasanni 5, sai Ronaldo mai 8 shi ma a wasanni 10. Ya kuma kafa tarihin zama dan wasa ɗaya tilo da ya ci kwallaye akalla 2 ko 3 a wasannin cin kofin duniya 7 daban-daban. To kin ga ya kafa tarihi da dama. To Erling Haaland ya jagoranci Norway zuwa ga nasarar farko a matakin sirri ɗaya kwalle a gasar cin kofin duniya a wasan da suka doke Ivory Coast da ci 2-1. Tauraron dan wasan Norway din Haaland ya zura kwallo mai kyau a mintuna na 86 a Arlington da ke Texas, inda ya dakushe fatan Ivory Coast bayan Ahmad Diallo ya rama kwallo da Antonio Nusa ya bude wa Norway tun farko. Wannan ne karon farko da Norway ta samu nasarar cin wasa a matakin siri ɗaya kwalla din na gasar cin kofin duniya bayan doke su a shekarun 1938 da kuma 98. Yanzu za su fafata da Brazil a zagaye na biyu a ranar Ladi. Dan wasan gaban Manchester City Alan zai shiga wannan wasan cike da kwarin gwiwa bayan ya zura kwallaye 5 a gasar, ɗaya tsakaninsa da Lionel Messi da Mbappe kamar yadda muka faɗa, kuma Mexico ita ma ta haye bayan doke Ecuador da ci 2-0. To a gaishe da Ahmad Abba. Kotun kolin Amurka ta yi watsi da bukatar shugaba Donald Trump ta soke dokar da ke baiwa waɗanda aka haifa a ƙasar 'yancin zama 'yan ƙasa. Kotun ta nana ta cewa duk wanda aka haifa a Amurka na da 'yancin mallakar shaidar zama ɗan ƙasar. Trump ya ruga kotun kolin ne bayan rashin nasara a ƙananan kotunan ƙasar. Kan hakan Abdurrahman Gambo ya tattauna da Muhammad Sani Sufyan mazaunan Amurka wanda ke sharhi kan siyasar ƙasar. To dama an baka manta ba tun lokacin da shi shugaba kasa Donald Trump take ta fafutukar neman zaben wannan karo na biyu, so yawa shi mabiyansa ina ji alkawarin cewa in ya hau kan mulki insha Allah zai soke wannan damar da ita tsarin kundin mulkin Amerika ya bawa duk wanda aka haifa a nan zama dan kasa. So kuma a ranar da shi wa'adin shi ya fara na karo na biyu, so a rannan ya soke wannan abin, ya kawo irin executive order na cewa ya soke wannan birthright citizenship. Kuma shi wannan birthright citizenship din kundin tsarin Amerika ne, wani kwaskwarima da aka yi na 14 shi ne ya ba da damar cewa duk wani da aka haife shi a Amerika ya zama ɗan ƙasa, ko da ko iyayensa 'yan ƙasa ne ko da ba ɗan ƙasa ba ne. Kakaye shi babban alƙalin kotun wanda aka fi sani da shi James Robert ya ce tsarin mulkin ƙasar ya ba kusan duk wanda aka haifa
cikin amurka damar zama ɗan ƙasa kamar yadda na faɗa ba tare da la'akari da asalin iyayensa ba. Amma an jiyo shi a shugaba Donald Trump din bayan wannan hukunci ya yi taron manema labarai yana nuna dai kamar dai bai gamsu ba, watakila ma ana zaton cewa akwai mataki da zai ɗauka zai iya bullowa ta bangaren majalisar dokoki. Kana ganin zai iya yin nasara nan gaba kuwa? So amma kuma ita kotun ta ce ai ko ma ina ma zai kai kamar executive order ba zai iya soke wani kwaskwarima da aka yi wa kundin tsarin mulki ba. Kuma ana ganin cewa wato duk wata ƙasa wadda bata bude kofanta ma ga baki ba, ana ganin ba za ta iya samun ci gaba ba. Kamar ita kanta Amurka ana ganin cewa ai baki ne suka taimaka ma wannan ƙasa har ta kai matsayin da take a yanzu. Kwarai kuwa in ka sa ka duba dama ai Amurka ba za ka taɓa cire ta ba tare da baki ba. Kamar yanzu alal misali nan birnin New York da muke kai kan ka gani unguwar da muke wannan interview din, ka ga inda baki suka taimaka suka gyara unguwar economically kafin canje da komai. So in ka ce zaka cire baki a cikin Amurka za ta zama kuma ba Amurka ba ce, kafin ni dama kuma yana daga cikin abin da ta zama kamar great. Yanzu alal misali kalli wannan World Cup din da ake bugawa a nan Amurka, za ga cewa kowace ƙasa tana da 'yan ƙasar ta dama da suke zaune a nan, wanda ke in ka je stadium masu abin ya ɗore maka kai ka ga cewa ai akai bayan supporter ɗinsa da suka zo sai ga cewa mazauninsa da suke nan har ma sun fi supporters ɗin yawa ma a stadium ɗin. Sannan kuma daga ƙarshe shi kan shi Trump ɗin ai ana cewa ai asalinsa daga Jamus ne, da misali babu irin dokoki haka waɗanda suka ba da dama ga ire-iren Trump ɗin da watakila shi ma bai zama shugaban ƙasa ba. Kwarai kuwa wasu suna faɗan hakan nan cewa mahaifin shi ya fito daga